da zuwa Swashika Arewa. Ka danna alamar hannu kana ka danna alamar subscribe domin samun sabbin bidiyon da muka Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi. A wancan lokaci mun tsaya ne a inda Shatima ya dawo gida Najeriya. Abba shi kaɗai ya je filin jirgin sama domin ɗauko Shatima. A gida kuwa Mummy bata san me yake wakana ba. Walida da take tsaye a cikin taga ta fara hango shigowar motar su a farfajiyar gidan. Da gudu ta yi hanyar ɗakin Mummy tana kiran sunanta. A ciki ta iske sun ita da Wafa. Daidai lokacin Mummy ta kammala shiryawa. Me yake kike tsala min kira haka? Mummy ta tambaya. Mummy tsaye maganar ta yi sakamakon wani tunani da ya faɗo mata. Mummy mu je falo, wani abu kawai zan nuna miki. Wani abu kamar yaya kenan? Mummy akan kyautar da zan bawa yaya Shatima ne, amma kafin mu sauka ɗaura wannan. Ta zaro ɗan kwalin kanta tana ƙoƙarin rufe idon Mummy. A'a, wannan abu har sai an rufe min ido an maida ni makauniya? Dan murmushi ta yi ta ce mu je dan Allah Mummy. Haka Mummy ta yadda ta ɗaura mata ƙyallen. Kana suka fita, Wafa ta bi bayan su. Jagora ta yi mata har zuwa falo ta tarar har sun ma iso. Su Rahinatu su ma da suke falon sai yanzu suka ga shigowar su. Wafa ta buɗe baki. Sa'adatu za ta yi magana wanda ta yi mata alamar ta yi shiru. Abba dariya ya soma mara sauti. Ashe dai ba shi kaɗai ne yake son yi wa Mummy surprise ɗin ba. Ce da suka zo gab da gab. Hannun Mummy walida ta riko ta ɗora a kafaɗin Shatima. Tana kuce dariya. Mummy yanzu dai ta tsaya da murmushin tana so ta fahimci wani abu. Cikinta ne ba ta cewa Shatimanta ne, sai dai kuma tana cewa a duk sanda zai dawo gida Najeriya tare da ita ake zuwa domin ɗauko sa. A hankali ta kira sunansa Shatima ba tare da ta tabbata abin da take tunanin ba ne. Hannu ta sa za ta buɗe idonta walda ta yi saurin riƙe ɗaurin. Dukansu dariya suka yi. Shatima ya matsa gefe. Mummy babu kowa, Wafa ta faɗa tana dariya. Ba Shatima ba ne, walida ta faɗa. Shatima ta sake kiran sunansa. Mummy ya amsa. Wani ƙwallon jin daɗi ta ja idanunta duk da a rufe yake. Sauri ta zare ɗaurin kafin walida ta sake riƙewa. Ɗauke min hannunki, ta doke hannunta da sauri. Daidai lokacin da ta buɗe idonta, hasken kyamara ya haske mata ido. Yana dariya ya maida wayar da ya ɗauke ta hoton cikin aljihunsa. Tunani ya ƙare, suka jiyo muryar Anta Hannatu daidai lokacin da take ƙarasowa. Ba wanda ya bi ta kanta domin kuwa irin su ya rufe. Suna murnar, suna ta lale marhaban da dawowar wannan ɗan lele nasu. Da ƙyar samu ya koma ɗaki domin watsa ruwa. Cikin farar riga da baƙin wando ya yi shiri bayan ya fito daga wankan. Kana ya sauko ƙasa daidai lokacin Mummy har ta hawo saman sa domin kiransa. Aiko daman wajen kan na taho, Mummy ta faɗa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Abu dubu wani kika zo yi Mummy? Idan ka kasa shiryawar ne ai sai a shiryo kan ko? Ta yi dariya, shi ma dariyar ya yi. Suka sauka ƙasa tare.
A daidai lokacin da suka ƙaraso wajen cin abincin, Shatima baki ya saki yana mamaki ganin irin girke-girken da aka tanadar masa. Momi wannan fa ya faɗa. Duka naka ne kai kaɗai, ta ba shi amsa. Kai amma Momi na ji daɗi. Momi ban san ta yaya zan gode miki ba. Duka ka cancanta. Da kanta ta zuba masa abincin. Su ma su Abba duk suka hallara a wurin. Hatta su Rahinatu su ma duk tare aka zauna domin cin abincin. Suna cin abinci suna hira. Ta ɓangaren Amra kuwa tana daga ɗaki. Ita kaɗai tunanin Shatima ya ishe ta. Daga gefe guda tana so ta gan shi. Ta wani ɓangaren kuma wallahi kam kunya dai take ji. Ko zai zo gobe? Ta yi tunani a ranta. Baki je masa barka da zuwa ba bacin kin ɗaga wayarsa da ciki. Ta ya zai zo? Zuciyarta ta bata amsa. Haka ta yi ta saƙe-saƙenta, tana jin sanda Ummi ta yi waya da Mami take ce mata Shatima ya dawo. Bayan sun ƙare cin abincin nasu, nan aka koma falo domin dasa sabuwar hira. Ba su suka tashi ba sai wajajen 11 na dare, kana kowa ya ɗakinsa domin yin bacci. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambar Amra, sai dai kuma ya yi tunani ko ta yi bacci a daidai wannan lokacin. Hakanan ya ajiye wayar ya yi shirin kwanciya da tunaninta ya yi bacci. Washe gari bayan ya yi sallar asubahi ya koma sai wajajen 10 da na safe ya farka. Bayan ya yi wanka ya yi shirinsa cikin ƙananan kaya, rigar ruwan bula, wandon kuma baƙi. Ya fito fes a cikin kayan sosai, kyansa ya sake bayyana. Ko da ya sauko falo ya riske su a teburin cin abinci, gabaki ɗayan duka yaran suka gaishe sa. Amma Rahinatu ta shiru sai da mahaifiyar ta yi mata alama da ido. Kana ta gaida shi, shi ma ɗin a ciki ya san daman halin yarinyar. Shi yasa sam baya taɓa shiga huruminsu. Cikin kwanciyar hankali suka ƙare karin kumallon. Momi daga bisani ta ɗauko kyautar da ta tanadar masa. Anty Hannatu ba wanda ya kai ta ƙaguwa ta ga ko menene a ciki, domin kuwa an nannaɗe shi da leda wanda muke kira da rafin. A lokacin da Momi ta danƙawa Shatima kyautar a hannunsa, bai wata ba ya buɗe a gaban kowa. Anty Hannatu ta ƙafe da ƙyar take haɗiye yawo don tsabar baƙin ciki. Wannan wani irin so take wa yaron nan, ta faɗa a cikin ranta a lokacin da ta ga babban hoto wanda aka fi sani da frame. Ba kowa ne a wannan hoton ba illa Momi da ɗan nata Shatima. Sun yi kyau sosai, kamanninsu kuwa ya fito. Wannan baƙin ciki ina za ta saka ranta, takaicin duniya ya ishe ta. Sam ba ta zaci wannan kyautar daga hannun Momi ba. Shi kuwa Shatima ya rufe baki domin tsabar murna ya rasa ma me zai ce, ya rasa ta ina zai fara mata godiya. Walida kuwa wayarta ta ɗauka, kana ta fara ɗaukan hoton tare da frame ɗin. Baki ɗayansu suka haɗu kaf ɗinsu suna ta ɗaukan hoton. Mami suka bari da ɗaukan hoto domin kuwa kowa ya ƙi yarda ya zama mai ɗaukan hoton. Ita dai Anty Hannatu tana daga gefe tana kallon su. Bayan an tsagaita da hoton take cewa abu ya yi kyau fa. Momi Shati, gara ki ci lokacinki kafin 'yar wasu ta fara cin nata. Lokacin mukan sai kallo, Allah ya sa dai ɗan namu kar ya manta da mu. Duniya ta yi masa kyau. Ga jan fure a gabansa, me zai yi da busasshen ganye? Shiru ɗakin ya ɗauka, ba wanda ya yi tsammanin wannan maganar. Momi yaƙe kawai ta ɗanyi, ta rasa me za ta ce, tunda ba gama fassara maganar ta yi ba. Ba ta gane me hakan yake nufi ba, sai dai ta san ba abu ne wanda za a ɗauka a matsayin abin raha ba. Wafa ma a wurinta haka ne, amma Walida mai wayo tuni ta gane me take nufi.
ya abu da abinsa in ban da abinki anti ta ya mara abu zai je wa mai abu ɗacin abu shi da ba huruminsa ba. Walida ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi kamar ba ita ce ba. Cike da mamaki anti Hannatu ta kalli Walida tana mamakin yadda ta gane me take nufi kuma ma waye koya mata irin wannan. Mommy kallo ta bi su da shi ta ɗan gano Walida ramawa ta yi amma a fassare ba ta gane me hakan yake nufi ba. Shatima kan tun farkon zancenta ya gane amma ya ji daɗi sosai da Walida ta mayar mata don shi ma ya so mayar mata amma kuma baya son ƙananan zance shi ya sa ma ya shiru. Ganin anti Hannatu na sake so ta ɗauko wani zancen ya ce Walida karɓi wayata ki turo mini wannan hotunan da kika ɗauka. Haka ya sa anti Hannatu ta yi shiru ba don taso ba. Rahinatu kuwa sai harare-harare take. Daga baya ma ɗaki suka koma sofa ma ɗakin suka wuce. Yau ganin Shatima ya sa suka ƙi zuwa ko makaranta. Shatima sai da ya faki ido wajajen 12 na rana ganin Momi ta tafi ɗaki ya koma nashi ya maƙala babban hoton nasu a bango sannan ya saci jiki ya fita ko direba bai tuntuɓa ba domin ya kai sa saboda baya so kowa ya gane ya fita. A ɗan sahun ya tafi gidansu Amra. Tana ɗaki ta ji ƙwanƙwasa ƙofa ta fito kuma sai ga Ummi. Haka ya sa ta juya domin ganin Ummi ta yi nufi bakin ƙofa. Tana daga ɗaki ta tsinkayo muryar Shatima shi da Ummi suna gaisawa. Nan da nan hannunta ya soma gumi gabanta yana faɗuwa. Tana ji Hassan da ya shigo falo. Ummi tana tambayar su Momi. Ta ma tsaya ta kasa ko zama ta rasa me yake damunta. Bugun zuciyarta sai ƙaruwa yake musamman idan ta ji yayi magana fatanta Allah ya sa kar ya tambaye ta. Bata idda wannan batu ba Ummi ta kwala mata kira. Amra me kike a ɗakin ga Shatima ya zo? Har cikin tsakiyar kanta ta ji kira. A hankali ta ce na'am gani nan. An fi kusan minti 10 bata fito ba sai da Ummi ta kuma kiranta. Sai da ta kalli jikinta a miro. Kunyar fita ta ji da kayan da ke jikinta don haka kawai ta ɗauki hijabi ta saka. Fuskar hijabin kuwa ta janyo ta gaban goshi tana ta ɗabe fuskarta. A haka ta fito falon. Ummi da Shatima duka suka bi ta da kallo. Inda ta fito ya ƙi sauke idonsa daga kanta. Sannu da zuwa ina yini ta faɗa a hankali. Shi gaba ɗaya mamakin yadda ƙibar da ta ɓace yake kamar ba ita ce timemiyar nan ba. Lafiya lau ya amsa cikin sanyayyar muryarsa. Jibi yadda ta wani dukunkune wai ita nan Salaha. Allah ya shirye ki dai Ummi ta faɗa. Ji ce kamar ta nutse don ba ƙaramin kunya Ummi ta bata ba. Ummi ta tashi zuwa kicin domin ɗauko masa abin sha. Shatima ne ya soma magana. Amra ni ɗin kike rufe fuska kamar wani baƙo? Ya yi zaton ko za ta magana amma ya ji shiru hakan ya sa ya ce ba dai kunya ta kike ji ba. Idan ma haka ne to ki bari don ni yau a nan gidan zan kwana. Duk da bata gaskata zancen ba sai da ta ji wani iri a ranta. Hannunta duk ya biya haɗa gumi sai murza yatsunta take kamar za ta karya ashe ya gani. Kar ki balle ɗan yatsa ki janyo mana asara. Kam ta tsaya da abin da take. Jin Ummi ta shigo ta ji sa'ida a ranta. A hankali ta miƙe ta shige ɗaki. Zoɓo mai sanyi ta kawo masa da ruwa mai sanyi sai gurasa da miya. A ɗakin ta koma Ummi ta faɗa ta tambaya bayan da ta ga bata wajen. Ta koma ɗaki ya faɗa. Duk tsawon lokacin da ya ɗauka bata kuma fitowa ba. Abincin kaɗan ya ɗan taɓa ya sha zoɓon. Ganin Amra da gaske dai ba sake fitowa za ta yi ba don haka ya sallama da Ummi ya fita. A ƙofar gidansu ya tsaya ya kirawo lambar Amra amma sam ta ƙi ɗagawa kuma ta ɓangarenta sosai tana son ɗaga wayar sai dai kuma kunya ta bi ta cika ta.
me kika fita yi kuma tunda baki iya zama a gaisa ba, ai shikenan daddawar daka, Ummi ta faɗa lokacin da Amra ta fito falon. Kai Ummi, kin bani kunya ɗazu, wai ina sunkui da kai. Ai gara na baki kunyar, mutum ya zo gidanku, ai kya gaisa da shi, ko yau kika taɓa ganin sa, balle kuma ba baƙo bane, sai ka ce wata baƙauya. Baki a cune ta fita daga ɗakin, ta koma tsakar gida ta zauna kan kujera, tana buga game ɗinta a waya. Momi tana daga ɗakinta ta jiyo bugun ƙofa, ko da ta bada izinin shigowa sai ta ga Shatimanta ne. Ina ka je kai kuwa? Ta tambaye shi. Akan kujera ya zauna da ke ɗakin. Ba nisa ne ba, ya faɗa. Ba nisa kai ba, kusan awa 2. Ina ne wurin nan kuwa? Ta tambaya. Gidan Ummi ne fa, ya bata amsa a takaice. Aiho, ai ya kamata kuwa ka kyauta da kaje. Ni ma na yi tunanin faɗa makan kaje, kuma ashe ma kaje ɗin, ya ka same su? Lafiya lau, tana gaishe ki. Amar ta guji gidan nan sam ta daina zuwa, Momi ta faɗa. Ni ma ɗin da ƙyar ta fito wallahi, muna gaisawa ta koma ɗaki. Ashe haka ta koma siririya? Ji yarinya haka ta zama gaba ɗaya, bodin ta maida ta. Haka. Allah sarki, ai wallahi Momi, bodin ɗinnan ba abin da ake sai mugunta da takura mutane. Ka dai yi, Momi ta faɗa cike da zolaya. Daga ni an gama, don ni ko ‘ya'yana ba zan bari su yi ba. Iye manya, ta yi maganar har da kama haɓa. Dariya ya ce, mana Momi, inda rai da lafiya, za ki ga jikokinki. Allah ya kai mu, ni ma zan so ganin wannan lokaci. Suna wannan maganar sai ga Suwafa sun shigo. Iye, ashe yana tare da Momi. Shi yasa muka ga Momi yau an watsar da mu. Ahab, ai na sani, mu kam sai kallo, Walida ta faɗa. Su dai kallon su Momi suka yi, suna dariya. Bari, ai lokaci ne, kwana nawa ne zai fara aiki, ba dolensa ba ya tafi. Cewar Wafa, ke kin ce aiki, idan ya yi aure ba sai mu gani ba, wallahi kana can kana fama da iyali, mu kuwa ga mu. Walida ta faɗa. Dariya ya yi mai sauti ya ɗora da, wa ya faɗa muku yara ai ba ku sani ba, daga ni har matar za mu zo nan mu tare. Ina gefen Momi, ita ma tana daga ɗayan gefen, kun ga kuwa ba ku da waje. Tatsuniya kenan, da kake faɗin haka ba sai matar ta amince ba, aka ce maka kowace yarinya ce za ta gargaɗowa gidan surka? Walida ta ɗora. Ai kwa dai gaskiyarki, cewar Momi. La Momi, karki yadda maganar su ta yi tasiri a gunki. Ai karki damu, wannan yarinyar tana son ki sosai, kuma ma aike mai faɗa ta jin ce. To wannan wace ce? Momi ta tambaya. Ai kin ji matsalar Momi, ina miki da yaren da zaki gane saboda waɗannan 'yan gulmar, amma kina yaye ni? Oho dai, ko me za a ce mun sani, sai dai kurin mu shiru, ba da yaren da za a yi magana ba mu gane ba. Walida ta ƙare da dariya. Ku wai yaushe za ku gama makaranta? Kuna gamawa zan yi wa Abba magana, duka ku uku zai haɗa ya aurar, kowa ya huta da magana irin taku, musamman ke Walida, idan aka faɗi A sai kin faɗi B. Dariya suka ce cap sai mun gama university mamu. Kasancewar lokacin azahar ya yi ya sa Shatima ya fice zuwa masallaci, su kuwa suna tare da mahaifiyarsu kafin su ma daga bisani su tashi ɗin. Amma kafin su fita, Walida sai da ta taso da zancen ɗazu da suka yi da Anta Hannatu. Momi, ai ɗazun nan kam ta ƙular da ni, baki fahimci abin da take cewa ba? A'a, ni ban gane zancen naku ba, Momi ta amsa. Baƙar magana fa ta yi miki, wai nufinta idan ɗanki ya aure zai yasar da ke. Ko dai ke ce baki wa maganar fahimta mai kyau ba, Momi ta faɗa. Momi, na gane sarai me take nufi. Ni fa ba abin da ba za ka faɗa ba, in dai da yarena ne kuwa sai na gane. To kuma ke sai ki mayarwa da antinki magana? Momi barta gara ta rama, kin san fa su kishiyoyin nan ba sa son zaman lafiya. Jiya da kike mutunta ta, me yasa za ta yi wannan maganar idan ba tsokana ba? Cewar Walida.
Kuma dai menene ku daina, ta haifi wacce ta ɗare ku, wato Rahinatu kenan. Kuma ai matar abbanku ce, ita ma uwa ce a wajenku. Shi dama zaman tare ai ya gaji haka, kuma ma wataƙila ba hakan take nufi ba. Ita dai Walida ba ta sake mai da maganar ba, don ta san Momi ba za ta yarda da zancenta ba. Ƙarshe ma sai dai ta ɗora musu laifi su ƙare da fushi, gara ta yi shiru ya fiye mata. Da daddare wajajen ƙarfe 8:30 Abba ya shigo gida, lokacin suna falo banda Anty Hannatu. Duka yaran suka yi masa sannu da zuwa, Momi ma haka. Yau dama girkinta ne, yawanci haka Anty Hannatu take. In dai ba girkinta ba ne sai ta shige wata ɗaki. Ita Momi a tunaninta ko hayaniyar yara ce ma ba ta so. Abba bai zauna ba, ya buƙaci dukansu da su fita farfajiyar gidan. Ba musu suka bi bayansa, suna tunanin me za a nuna musu haka. A harabar gida suka yi tozali da tsaleliyar mota ta zamani wacce muka fi sani da Mercedes Benz. Baƙa sai ƙyalli take, duk wanda yake kallon motar ba zai so ya ɗauki idonsa daga kai ba. Wannan kyautar gama makaranta ce. Gata nan na mallaka wa Shatima, ya yi nuni da motar. Momi baki ta riƙe, ta kasa kontrolin zuciyarta sam. Murnar da take ciki a yanzu ba za ta iya misaltawa ba. Su ma yaran sosai duka suka kauraye wurin da hayaniya cike da murna. Shatima don murna bai san lokacin da ya ɗare baban nasa ba. Abbana na gode sosai. Abbana ina matuƙar son ka. Allah Ubangiji ya sa albarka, Momi ta faɗa. Amin dukansu suka amsa. Rahinatu kuwa wani irin baƙin yawu ta ji ta haɗiya a zuciyarta. Ba wanda ya lura da lokacin da ta shige cikin gida. Nan take Abba ya miƙa masa makullin motar. Ungwanan ba jan lokaci ya amshe ya nufi jikin motar yana shafawa. Sofa suka zagaye baya. Mu za a fara ɗanawa, ta faɗa. Gaskiya ni zan tuƙa a bani. Yaya Shatima, ni ce fa Walida. Walida ta faɗa tana kallon idonsa. Wani irin kallon tara saura ya yi mata, ya taɓe baki yana girgiza kai. Motata ba za ta ɗauke ku ba sai kun yi wanka. Abba da Momi dariya suka hauye. Sa'adatu ta ce, gaskiya yaya ya ci ku wasa. Yawa Sa'adatu na, ku kaɗai zan tuƙa, ke da an Husi. Rahinatu ba ta tsaya a ko'ina ba sai ɗakin babarta ta shigo tana ƙwalla. Cikin hayagaga ta fara kiran mahaifiyarta ta, Anti, sunan da take kiranta da shi. Kamar wacce ta yi tsere, ta kasa magana sai numfarfashi, fuska a cikule. Me kike kwalan kira haka? Anti ta faɗa lokacin da ta fito daga bayi. Wallahi ba zan yadda ba, Shatima aka bawa kyautar Mercedes? Na rantse. Ta kasa ƙarasa ma maganar. Ta shiga kuka. Wa ya bashi? Ta faɗa a firgice. Abba, ta amsa cikin muryar kuka. Wani irin ashariya ta mulmula wanda ni Dijanski ba zan iya bayyana shi ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka, Sparshika Arewa. Na bar ku lafiya. Kada ku manta ku danna alamar hannu, kana ku danna alamar subscribe domin ci gaba da samun sabbin